Ganduje, masu girma zaɓaɓɓun sanatoci da suke wakiltar jihar Kano a zauren majalisar da tijai ta Najeriya, Sanato Kabir Ibrahim Gaya, Sanato Barau Jibrin, tsohon gwamnan jihar Kano, Sanato Ibrahim Shekarau. Masu girma yan uwana abokan aiki na yan majalisar wakilai da ke wakiltar jihar Kano a zauren majalisar tarayyar Najeriya, mai girma ma'ajin jam'iyya na ƙasa right honorable Abu da uwar jam'iyya da sarki shi ne sarki kuma kamar yadda da yan uwana suna kira ni cewa mai jargaru ni mana mai mai sa da yin Allah ya sa a yau ala yi Alhaji Abdullahi Abbas masu girma iyayen jam'iyya da suka samu halitta wannan zama a architect Kabiru Aminu Ibrahim Dabo da ɗan'uwana Barau Lambu da duka wanda suka halarci wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma muna mai girma shugaban jam'iyya kamar yadda wasu bayani da suka gabata suka bayyana babban dalilin da ya sa muka mai zama da kai nan kuma cikin da Allah ka ba mu dama ka yassare da mu sami da kai a wannan gida mai daraja gidan gwamnatin jihar Kano da yake Abuja. Shi ne mu gabatar da wannan ga godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa babban nasara da muka samu a kotu ta sauraron kararrakin zaɓe wanda ta yi hukunci satin da ya gabata ta ƙara tabbatar da abin da Allah ya tabbatar mana tun daga matakin farko har zuwa wannan mataki. Na yi amfani da wannan kalma ne domin ta ƙara jaddada abin da Allah ya jaddada ne, abin da Allah ya tabbatar ne. Maganar shari'a ko kotu a iya tsariya mai girma wannan shugaban jami'a tun daga akwato kotu ce, kuma alƙalan da suka yi hukunci a kotu su ne al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Hukuncin da suka yi kai suka zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamna da dukkan da bai gani da aka dinga maka aka dinga mana a jam'iyyance da kulle-kulle da sauki hutu suka haifar da sai an sake komawa akwato a kan wasu akwatuna a kaji a sake zaɓuɓɓuka a kansu. Mai girma gwamna shugaban jam'iyya wannan zaɓe da aka yi kira inconclusive a fahimta ta shi ma kotu domin an sake komawa jama'a ne su yi zaɓi kuma Allah cikin ikon sai ka tabbatar maka da nasara a karo da biyu bayan nasarar da baka a karo. Mai girma gwamna hukuncin da alƙalai na wannan kotu suka ƙara tabbatarwa a satin da ya gabata cewa zaɓen da aka yi maka a karo da farko da zaɓen da aka yi maka a karo da biyu gaskiya ne kuma ya zo daidai da ka'idojin zaɓe na ƙasa suka tabbatar da zaɓen da sahihin zaɓe kamar yadda aka zaɓi kowane mutum a matakin kujerar da yake kan tsari na gaskiya da dokokin zaɓe na ƙasa. Shi ma wannan alƙalanci ne Allah ya tabbatar da cewa hukuncin jama'a a karo da farko da hukuncin da suka yi a karo da biyu Allah ya ƙara tabbatar da shi. Allah mun gode maka kamar yadda wasu nuna baya suka faɗa, kuma muna so ne amfani da wannan dama mai girma a matsayin mu na wakilan jihar Kano a zauren majalisun da na tarayya na ƙasa mai biyu. Mu ƙara miƙa godiyar mu gare Allah, mu kuma miƙa godiyar mu gare ka sakamakon haɗin kai da goyon baya da kake ba mu wajen tabbatar da ayyukan da muka zo wa al'umma a zauren majalisar ƙasa. Mai girma gwamna ina so ne amfani da wannan dama a madadin yan kwana da suke a zauren majalisar tarayyar Najeriya da yan kwana da suke majalisar da tijai kansa mu ƙara miƙa godiya ga Allah kuma gare ka sakamakon jajircewa da kai wajen tabbatar da mukamin da Allah ya ba mu a hannun mu a matsayin da jagoran tafiyar gwamnati ta Kano da kuma jihar Kano. Mai girma gwamna a yau zauren majalisar tarayyar Najeriya wanda muke da akalla mutum 160 akalla jihar Kano ta amfani da kwamitoci masu tasiri, kwamitoci da suke da nauyi da yawa a kan al'ummar ƙasa, akalla kwamitoci akalla su dinga 12. Mai yawa shugaban kwamitin ɗan jihar Kano
dan jihar Kano ne ko mataimakinsa dan jihar Kano ne. Hatta kwamitin da yake kula da haƙƙin waɗanda suka mutu a matattu to haƙƙin an kura a ɗan majalisa ne domin haka kushiyar kankarai idan aka maka yin makonan kudin da suke cikin wannan haka wanda ɗan ƙarar jihar Kano shi ne zai yi wani yadda za a taimaki marayun da iyayen su suka mutu lokacin ayyuka to daga jihar Kano mai yi ma muna ya wajibi yi godiya jagoranci da kai shi ne haifar da muka sami kwamiti na ayyuka a majalisar tarayyar Najeriya wanda duk wani aiki da ake yi a hanyoyin Najeriya da sauran muhimman ayyuka na gwamnatin tarayya dan jihar Kano ne a majalisar tarayyar Najeriya yake shugabancin wannan kwamiti mai yiwuwa kuma idan ya ce zan yi kwamiti ɗaya za ka tarar da cewa da za a cire wakilcin mutanen jihar Kano a majalisa Kano da tara a ce ba ma nan to aikin majalisa ba zai yi ba a wannan wanda na tabbatar kana da masaniya ko a majalisar da tijin kwamiti babban kwamiti da ake kira kwamitoci kwamitin da yake yi wani kasafin kuɗi a majalisar da tijin Najeriya dan kare dan jihar Kano ne yake shugaban wannan kwamiti kuma ya zama wajibi yi godiya yadda ka hakura ka fahimci nauyin da yake kan a daidai lokacin da aka shirya taron nan gangamin tare wanda duk dan jihar Kano zai yi alfaharin a gaishe da kai a wannan ranar domin ranar murnar ranar da duk wani haka ne ya kamata ya fito a gaishe da kai a gaishe da marka amma wannan ba ta hana ka haifi nauyi da yake kan ƴaƴanka da suke zaura da majalisar nan guda biyu ba ka kira wani shugabannin namu na majalisar da tije ka ce saboda nauyin nan da yake kan na ya fi ku tsaya da hidimar kasa a yi kasafin kuɗi da ku shugaban kasa ya kawo kasafin kuɗi da yan jihar Kano da gobe shugaban kasa idan ya tafi an fara tattauna kanar kasafin kuɗi ku zauna ku tabbatar da kun kayan haƙƙi da haƙƙoƙon mutanen da suka zaɓe ku domin kada a bar shi haka nan wannan tsari da kai ya yi wani daɗi domin dukkan mun yadda da bar wannan aikin kasafin kuɗin mu je a yi kasafin karɓar babugar duci a Kano da Loro muna kai da mana mu da girma muna godiya da wannan kokari da kai kuma muna fatan yadda ubangiji Allah ya tabbatar maka da wannan nasara a matakai da daban-daban ko har ma ubangiji Allah ya ƙara tabbatar maka nasara a dukkan abubuwan da kake yi a matsayin ka na jagora wani gwamnati jihar Kano. Mai girma gwamna bayan wannan ina so a daidai wannan lokacin zan faɗi abin da mai yiwa a hali irin naka ba za ka so a faɗe shi zan faɗi abin da mai yiwa a hali na wakil wanda ya kanta siyasa waɗansu ba za su a faɗe su amma ya zama wajibi mai girma gwamna in sanar da kai kuma jama'ar jihar Kano su shaida cewar shuru-shuru ba da kake yi masu gobani shuru-shuru da kake ansa sunan bafulatani kawai bafulatani ne kai a mutumin kirki ne kai amma bai kamata a dinka ɗaukar haƙurinka a dinka ɗaukar shuru-shurunka a matsayin tsoro ba lokaci ya yi ilima kuma ya zama dole ka miƙe ka kare mutuncin mutanen da suke masoyanka ka kare mutuncin magoya bayanka ka tare mutuncin jihar Kano da al'ummar jihar Kano da suke tunanin ci gaban jihar Kano. Da girma gwamna yau a ce an waye gari wani mutum a jihar Kano da yake shugabancin wani sashen da bai wuce a ce masa ma'aikatar gwamnati ba ce wannan wuri amma a ce wai ya kori masoyin gwamna daga aikin ne. Ya yi daidai wannan a wurin da hidimar da ake wurin nan ba ta wuce a ce ma'aikatar gwamnati ba ce wannan. Haƙƙinsu da ake biya na albashi kai kake sa duk wata da biya su aikin da suke yi a wurin nan ƙarƙashin gwamnati har gaba yake amma a ce a waye gari kawai da kana cewa kai ne hakuri ne a dan an ganka ba fulata ne shi kenan sai a fita kanka a taka to lokaci da ya kamata mu gaya maka yayi idan ba za ka iya yi da kanka ba to akwai barake ga ba kana da dawaki na suwa da za su iya bin ta kan kowane lalatacce wannan lokacin ya zama wajibi 'yan majalisa da tarayya a jihar Kano da 'yan majalisa da dokoki a jihar Kano da kwamishinoni da ake sa ran rantsar da su kwanan nan da duk wani wanda yake hidima a jam'iyyance dama Allah ya taimake mu shugabanmu na jam'iyya ba rago bane ba fulatani ne amma ba fulatani na wuri ne na ta ba saboda haka ya zama wajibi a tashi a dike a yi tukin tsaye a tsare mutuncin wanda ya san mutuncin mu a tsare mutuncin wanda yake da mutuncin gwamna amma a ce an wani yau a department na gwamnati wani sashi da yake gwamnati
ɗaukar ɗaurinsa a ce wai an kori musu garbujin kawai saboda ya ce shi ne son gwamna da girma gwamna wannan ya zama wajibi a taka doki a kan wannan kuma dukkan wanda muke tare da kai muna tare da kai domin mun yarda kana ganin girman mu da mutuncin mutanen da muke wakilta jihar Kano a yau ne Allah ya danka ta hannunka kuma dukkan wanda muke tare da kai mun yarda kishin jihar Kano ya zuciya abin da kai ke yi ba a taɓa samun wani gwamna da ya samu kunci ma na rashin kuɗaɗe yadda za a yi hidimar gwamnati kuma yake iya yin abin da kake yi ayyuka ba wai na ka fito da su sabbi ba ayyukan bayan gwamna har na mulkin soja da aka fara aka bai duk aikin da kawo da kan cewa na ayi ne amfani da mai girma gwamna duk mutum za ka ku shaida ne ka ci gaba da yin wannan ayyuka so babu wani dalili da zai sa mu tsaya mu zuba ido wani yana mana wani halaye garki ko yana mana gulma ko yana mana dunkurci ko ya kulla ne da kwanci da idan kai ka bar shi to muna so ka saki ruwa mu ta kansa kowane ya wuce da girma gona wanda shi karatu na gaskiya kuma na fatan abin da na faɗa zai zama abin da ya samu wanda aka kira domin ku tabbatar da cewa tsarin nan da yake tafiya a ƙasa da mutunci da kuke ganin Allah ya baka musamman a yau da girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kyakkyawan zato da muke maka in Allah ya kai mu shekara da 2020 to ya zama wajibi a cikin da jihar Kano a wannan tsari domin shi kansa da girma shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa jihar Kano nan ne maza ba su ci jihar Kano nan maza ba su ci kuma ya zama wajibi mai girma gwamna a sake fuskantar abubuwa da suka shafi harkokin ciyar da mutane gaba musamman harkar ilimin da kai baya mai girma gwamna dukkan wakilin da yake zuwa kan wannan jefi yana alfahari da kusancinsa da kai yana alfahari da wannan shiri na samar da ilimi na boko da na zamani da na islamiyya a matakin primary school da matakin secondary school aka mai da shi kyauta kuma dole dukkanin mun yarda wannan tsari ne zai cetar da jihar Kano daga wancan bala'i da ake ciki da barin ƴaƴanmu suna yawo a titi waɗansu suna garani waɗansu suna bara wanda wannan tsari in Allah ya zai taimaka wajen tsami su daga cikin wannan halaka a saka sa cikin tsarin karatu na zamani da na addini wanda za a mai taswira irin ta karatun zamani a ƙarshe a dinga samar wa yara damar da za su zama masu amfani a ƙasa su zama masu amfani a jihar kuma su zama masu amfani ga yaransu. Bai yi magana a ƙarshe ina so da ƙara mika godiya a madadin dukkan waɗanda ba samu halartar wannan taro da shugaban jam'iyya da jihar Kano Abdullahi Abbas saboda goyon baya da kuma haɗin kai da yake ba mu wajen aiwatar da ayyukanmu da mai girma ma'ajin jam'iyya da ƙasa Honorable Adamu Abdullahi Bala saboda yin gudunmawa da yake ba mu da haƙuri da yake da mu a wannan mataki na jam'iyya ta ƙasa dukkansu sun zama abokan aikin mu kuma suna ba mu shawarar da ya kamata mu aiki da su wajen taimakawa al'ummar da suka rabe mu daga wannan jihar ta Kano mai albarka. Da girma gwamna kan wani yan majalisa da wannan da ke fatan ubangiji Allah ya ƙara mu kariya ubangiji Allah ya taimake mu duk da na ji abokina ko kuma abokin aikina Alhaji Zarta Barau Jibril yana maganar cewa a zo haɗa kai ni ma na yarda haɗa kai amma za mu haɗa kai da mutanen kirki ne mutanen da suka yarda akwai shugabanni a ƙasa kuma shugabanni a kan girmama a kan mutu ba. Jam'iyyar APC da ƙarshen mai nema shugabanta Allah ya fasa sarki jika sarki ta jihar Kano ne yau idan mutum ya ce zai shi kuma sai dai mu dora shi a ƙarshen gajiya domin ta cika babu mutum ya zama. Ta cika jam'iyyar APC ta cika kan sai dai mu dora mutum a kullum a gajiya dalilin da ya sa ake mata wannan mai nema gona na ji abubuwan suna sassan wasu suna biyowa ta sama wasu suna bin gefe suna magana za su kawo jam'iyyar APC bayan sun mata shaƙen mutuwa Allah da kashe ta ma. To amma na sani da albarma irin ta gwamnati da haƙuri irin naka da albarma irin ta jam'iyya ba za a rasa taimako bai da haƙuri gama irin naka. Ba za a rasa bancin kashe ba in ma mutum ya shigo jam'iyya to ya sani ta cika sai dai a ɗora shi a bancin kashe. Mai girma kuma ubangiji Allah ya kare jagora ya ƙara kare ka daga dukkan sharri masu sharri ya yi jagoranci a hannunka ya iya maka abin da ba ka yawa kuma ya taimaki gwamnatin da ta Kano da ƙarshen al'umma da ta Allah ya kuma ya taimaki ya taimaki da gwamnatin mai zama Muhammadu Buhari da dukkanin mu da muke matakan da muke a tsarin tafiyar APC da kuma gwamnatin da ƙarshen jami'a mai rinjaye a tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum.